Barka da ziyarar wannan shiri namu mai albarka. Mai kallo mai saurare, wannan jarumi wato Ali Nuhu ana mai laƙabi da cewa sarki a masana'antar Kannywood. Me ya kawo haka, ko in ce me ya jawo haka? Mutane da yawa da dama suna faɗin ra'ayinsa akan wannan jarumi. Ku biyo mu domin kasance jin labari cikakke kan wannan tashar tamu mai albarka. Mai kallo mai saurare, abin da muke so da kai shine idan da yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka, subscribing za ka daure ka danna mana tare da alamar ƙararrawa, sai ka mana liking, kuma za ka iya mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jarumi Ali Nuhu ya kasance jarumi, fitaccen jarumi wanda ya shahara a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a wannan zamani da muke na cikin yanzu. Kuma in ce tun da can lokacinsa Ibro ya yi tashensa, kuma ya yi zamaninsa, kuma tabbas Allah ya ba shi sa'a da farin jini, domin har gobe har jibi ana yi da shi kuma ana damawa da shi. Amma mutane da yawa da dama suna cewa yanzu da ya samu kansa ba kamar da ba, ya fiye girman kai da waɗansu abubuwa dai da makamancin haka. Kowane ɗan adam Allah ya yi masa irin baiwar da ya masa. Domin me? Wannan jarumi ya jima sosai a masana'antar Kannywood, har darakta yake yi, kuma tabbas in ta kama har rubutun fim sai ya yi, kuma ya yi kayansa. To me ya kawo haka? Ƙwarewa kuma da nazari, kuma da ilimi wanda za ka iya tsaya tsayin daka don ka yi ayyukanka na rayuwa. Mai kallo mai saurare, daure ka danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa.